أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ยังมุสลิมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สุนานะอับดุลกอดิรอาดัมอัลกานวีzan yi bayani ne akan har yanzu akan halayen da muke ciki a wannan ƙasa ta mu ainihin matsaloli da muke ciki ainihin su kidnapping da ake yi kore mutane da kore dabbobin mutane wannan duk fa halayen mu ne kasancewa rishin kaunar juna din nan mutum ne za ka gani wani ma za ka ga uwa daya uba daya amma ana gaba me ya jawo ba inda za a yi a ce Allah maka ruhun ya baka ruhun asiri Allah ya rufa maka asiri amma dan uwanka yana cikin kunci baka taimaka masa kashin ta ba wani sai dai ba yayi wa dan uwan nasa dariya baka taimaka masa kace kana son sa ya yadda cewa ka ci ya yadda har zuci kana son sanin ba zai yadda ba ya san a baki ne kawai Allah ma ya san ba da gaske bane da kana kaunar sa da zaka taimaka masa to wannan shi ne ke jawowa mutum yana ganin dan uwansa na da hali shi kuma yana cikin wahala to sai ya je hada kai da yanki da nafin yazo ya cune a zo a kama mutum a sa miliyan kaza shi ma ya san akwai nasa kasan a ciki inda ko ka bashi tun daga gida to haka ba za ta faru ba manzo sallama ya faɗa ai hadisin sa dilibatul qulubu ala ibn amna ahsana ilaiha so hakkata an halice su ne akan son wanda yake tata musu duk wanda yake tata maka zaka ji ranka zuciyarka na son sa wal gura ala man asa ilaiha wanda kuma da kin wanda ya munana maka duk wanda ya munana maka komai imaninka zaka ji zuciyarka ba ta san sa sai dai kawai ka daure ma zaka wani abu kai masa kawai dan dai ka daure ka baka biyewa halin sa ba saboda haka wannan shine matsalolin rayuwar nan tamu a yanzu da muke shanu waɗannan wahalhalu rishin zaman lafiya ainihin ga kuma mutum buri ina so in ga ina huwa ne da wannan kudin haramun din ne zaka huwa ne ba abun da kudin haramun na zalunci ka je ka saci mutum ka ci a bada miliyan kaza ba abinda za su amfana ka ko albarka ba za su yi Allah ma ba zai yadda maka aikin sa da su saboda haka buri a zuciya in ga nafiwa ne abu kaza da sauransu dai duk shi ne abinda ya jawo mana waɗannan fitintinu saboda haka a dawo ga Allah a gyara halaye matuƙar aka gyara halaye za a samu zaman lafiya kuma za a samu yalwan rayuwa bi iznillahi ta'ala Allah tabaraka ta'ala fala tattabi wal hawa kakkabi san zuciya an ta'adilu akan cewa akan akai adalci annan ga wasu na dawo da alayhi salatu wasalam amma da mu yake hawa da su yana dawo da masumi ne fala tattabi wal hawa falillaka an sabilillah kakka fala tattabi wal hawa kakkabi san zuciya idan ka bi san zuciya zai matar da kai daga hanyar tabarkin Allah biyan Allah tabaraka ta'ala mutum ko ya rubu da Allah to rayuwarsa ta duniya ta lahira ta duniyar ma ba za ta yi daɗi ba ba ta lahira inda azaba take mai girma sannan ba zai yiwu ba duk mutumin da ke hasada ga ni'imar da Allah ya ba wani to yana faɗa da Allah bayan da za a yi kana faɗa da mahaliccinka ka zauna lafiya a duniya ko mai unguwarku ne kake haɗa da shi ko kuma gwamnan garin jiharku ko kuma shugaban ƙasa kace kana faɗa da shi kana zamani zai kyale ka kuma ka san ba za ka samu nasara a kansa to bare wanda ya halice ka wanda yake shi ne mai mulkin mamallaka wato mamallakin mamallaka shi ne ke mulki duk wani mai mulki duk wannan ma masu mulki duk aro ya ba su shi ne hakikanin mai mulki ya ba su aro ne wata sifa ta sa ta yi dan gudu za musu aro amma hakikanin mai mulki Allah ne tabaraka ta'ala to kuma kace kana faɗa da shi kuma kace ka zauna lafiya ba zai taɓa yiwuwa ba a nan duniyan ma ba za ka zauna lafiya ba bare kuma ka je lahira ka je ka tadda
azaba wacce take matsananci a wacce ba kamata ko wannan da ake gagani dan kuntace kuntace da wannan dan gudurowa ne kawai ake eh da wanda kaga ya faru ko da jifan ne.